Amu alaikum salam, barka da zuwa. Dan Isa. Ya gari ya aiki. Ya kwana biyu. Lafiya lau. Kai kuma mutumi na tunda ka samu kai abin nan dina ka tafi ko shiru nake jin ka. Wallahi harkokin ne wallahi. Harkokin ne. To a dai dinga duba ka san yanayin kasuwa sai godiya. Gaskiya ne. Wallahi tallahi. Dauko min makaronin nan. Okay, makaroni za a baka. Dauko min makaronin nan. Yawwa, akwai gishiri ai. Akwai gishiri to dauko min gishiri. Ka ban gishiri. Ina ma ledan yake ne? Ba leda? A da leda. A kawai samun ma magin nan dan ledan nan. Okay wannan? Samun magin. Ya guda Aisha? Bai shi kawai. Yawwa. Complete kudin ka nawa? Yanzu nan ya kuɗi sun kama da 1,200 da naira 20. 1,200 da naira 20? Gaskiya dan Isa kudin guri na dai bana tunanin sun kai haka. A to ai ka san kuma dai ba a ƙara kaya. Kaka damu akwai kudaden da basu zo bane. Akwai kudaden da nake jira. Kullum magana da muke ta yi kenan. Nawa ka gani nan? Me wannan? Nawa ne nan? 900 ko? Amma a da. Ban gane a da ba. To yanzu wannan ai kaga wannan ai sun yi saboda yanzu ko mun je banki mun kai wannan kuɗin ba karɓar su suke ba. In mun je wajen saro kaya ba su karɓa suke ba. In dai ba so kake ni karɓa ba kuma mai gida in ja asara. Abin ai zai yi wa ka gani? Yanzu kana so ka ce me? Yanzu gaskiya wannan kuɗi ba su karɓu ba. Ba za su karɓu ba. Gaskiya ne wannan. To da. A'a tsaya. To ban leda. Leda za a baka? Ban leda. Ban leda duk ba zai gagara ba. Ba za ka karɓa ba. A to ya za a karɓi wannan kuɗi ni ta hau kaina kenan? Ni nake ganin renin wayo. Kamar ya kenan? To tun da nake so ɗaya na taɓa ganin sabon kuɗin nan. So ɗaya ka taɓa ganin sabon kuɗi? Kuma so ɗayan ma a kasuwa ne a tara mu ake nuna mana 1,000 sabuwa. To amma wannan idan mun karɓa mun je shigarwa banki ba karɓa suke ba. Ina leda. Ga leda gata. Ba matsala. Ga leda nan. Leda dai gata nan. Dan Isa. Na'am. Idan babanku ya zo, ka ce Malam Adam ya zo ya karɓi taliya da indomi da gihiri. To ai ban idan sababbin kuɗin su yi go, ban gane su zo ni da biya bani. Malam, ka fa dakata fa. Wallahi sai na tafi da kaya. To gaskiya ni ba zan yadda ba. Wallahi sai na tafi. To wai dan me zaka ce sai ka tafi da kaya? Kai wai ba za ka karɓi kuɗin nan ba? Gaskiya ba zan karɓa ba. Saboda wayannan kuɗin da kace kokarin bani sun yi isbaya mu ko mun je banki za mu shigar da su ba karɓuwa suke ba sai dai a tura ma nambobi. Kuma nan ka da siyo kaya ba karɓa suke ba. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Me yake faruwa ne na ji kuna ta hayaniya? Wai bawon Allah nan ya zo ya siyayya wai ina bin shi jason 1,500 yanzu ya zo ya siya 1,200 wai ya ba 900 kuma haka 900 ma wai tsofaffin kuɗi. Ya za ka karɓi wannan tsofaffin kuɗin? To dakata. Kai ba ka karɓar tsofaffin kuɗin ne ko ina suna karɓa? A'a ka gane ba za ka karɓa ba ko? Gaskiya ni ban karɓa baba na hana ni karɓa. A to tunda an yi haka. Baban ku ya hana ka karɓa? Tunda an yi haka kai sai ƙara bin ka bashi. Tunda ba zai karɓa ba. Ni gaskiya ban yadda ba. Kai wallahi ba zan baka kayan ba. Ni gaskiya ni ban yadda ba sai ka ban kayana. Kawai ni ba yadda ba. Ya ƙara bin ka na gaba. In na bashi kuma ba zai karɓa ba? A ƙwarai kuwa. Tunda dai ba zai karɓa ba sai ya bi ka ai na gaba ko? Lallai za a daɗe ana bi na bashi. Ni gaskiya ka bani kayana. Kai ba zan baka ba. Gaskiya ne ka bani kayana. Ba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan